ba ku manta ba, Hamisu Breaker Dore ya kasance shahararren mawaƙi ne wanda da yana tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, wanda ke kawo muku shahararrun ƙayatattun waƙoƙinsa da kuma sababbin album da kuma sababbin bidiyo a kowace sabuwar shekara kamar yadda aka saba. Idan ba za ku manta ba, wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dore ya daɗe na nishantar da ku da sababbin waƙoƙinsa zafafa masu ɗauke da kalaman soyayya, sannan kuma masu wani irin sauyin salo wanda ba ku saba ji ba. Shi yasa hakan ta sa yayi nasarar jan hankalinku zuwa kan ayyukansa. Shi yasa hakan yayi nasara akan ku, kuke ƙaunarsa, kuke son shi, kuke da dajinsa. Shi yasa kuma kuka yi nasara akan sa, yake ƙaunar ku, yake da son ku. Maraba da zuwa tasha mafi shahara a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Tashar da take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta a cikin awa 24 ba tare da ta son zuciya ko hauma a ciki ba. Idan ka daɗe a cikin wannan tasha ta mai albarka, ka daure kai mana like sannan kuma kai shaɗin wannan bidiyo zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da Facebook da kowace social media da kake amfani da ita a cikin wayarka. Idan kuma ka kasance bako a cikin wannan tasha ta mai albarka, ina mai da umarta ka da cewa da ka daure ka danna mana subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai da zarar mun dora ba tare da bata lokaci ba. Wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dore ya dade yana kawo muku waƙoƙi zafafa masu ɗauke da kalaman soyayya, sannan kuma yake nishantar da ku, yake wa'azantar da ku duk a cikin wannan masana'anta tamu mai suna Kannywood. Sannan kuma wannan mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dore, idan ba za ku manta ba, ya dade yana kawo muku sabbin bidiyoyinsa da sabbin album ɗinsa a kowace sabuwar shekara da ma kowane lokaci kamar yadda aka saba. Ku ci gaba da biyar mu a cikin wannan bidiyo na mai albarka a cikin wannan tasha ta mai albarka domin samun ji da ganin ya za ta kaya, domin kuma samun ji da ganin me yake gudana, me yake tafiya a cikin wannan masana'anta ta mai suna Kannywood. Wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dore a cikin wannan sabuwar shekara mai suna 2022 inda fitar muku da wasu sababbin waƙoƙinsa, sannan kuma fitar muku da wasu sababbin bidiyoyi duk domin nishaɗin ku da jin daɗin ku da farin cikin ku. Wannan shahararren mawaƙi mai suna Hamisu Breaker Dore, dan ba za ku manta ba a cikin wata waƙarsa yana faɗa yana cewa ko me yake idan ku yake, sannan kuma ko me kuke idan shi kuke yi, yana jin daɗi yana godiya, kuma kuna jin daɗi kuna godiya. To mu ma muna jin daɗi muna godiya da bibiyar mu da kuke, da kallon mu da kuke, da sauraron mu da kuke. Muna jin daɗi muna godiya, muna fatan alkhairi, muna jin daɗi da irin fatan alkhairin da kuke mana a koda yaushe a kowane lokaci. Ku daure ku danna subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryen mu akai-akai, domin samun ji da gani labaran mu da shirye-shiryen mu, domin kuma samun kasancewa da mu a kowane lokaci. Kai like sannan kuma ka shaɗin wannan bidiyo zuwa kowane group ɗinka na WhatsApp da kuma kowace social media da kake amfani da ita a wayarka. Mun ji daɗin zuwa kawai na tasha ta mai albarka mai suna Exclusive 24 TV. Ka ci gaba da ziyartar mu a kowane lokaci. Ka sake dawowa nan gaba. Mun ji daɗin ziyartar mu da kai, muna godiya, mun gode, muna fatan alkhairi.